Nononta ya goge masa kirji kashi na biyu. A lokacin da suka je kicin su dafa abinci sai ta sunkuya ta tura duwawunta baya za ta ɗauki wani abu a cikin durowa. Da wannan saurayinta nan ya ga ta tura duwawunta baya sai ya yi sauri yana so ya je ya mannu da duwawunta. Ita kuma da ta ɗaga ido ta ganshi ta gane abun da yake so ya yi. Sai ta tashi a take sai ta ce masa, haba saurin me kake yi, yau fani da kai ne a gidan nan ba kowa, me kake sauri? Sai shi irin hankalin shi ya tashi sai ya ce mata, kai su bar dafa abincin nan ma kawai su tafi daki. Sai ta ce masa, ya za a yi a bar dafa abincin nan bayan ni da kai duka mun ce muna jin yunwa, yanzu mu ce mu bar dafa abincin nan mu je mu kwanta da yunwa ne? Ba zan bar ka kwana da yunwa ba, ni ma ba zan kwana da yunwa ba, ka sai mu dafa abinci. Bayan tana gaya mishi haka kenan sai ga wani abu za ta ɗauka ta gefen inda yake, sai ta sake ta goge masa kirjinsa da kirjin taɗin da nonuwan taɗin. Nan take mutumin nan ya rikice, ya kalle ta sai ya gane kamar da gangan take yi. Sai ta ce masa, me kake kallo na haka? Yayi dariya ya ce, a ina kika shiga duk rayuwana, ashe akwai mata irin ku, mijinki yana jin daɗi. A lokacin sai ta yi murmushi bata ce masa komai ba, ta ce mu ci gaba da aiki. Tun da dama da ta je dafa abincin shi ya ce zai taimaka mata a wurin dafa abincin. Haka suna dafa abinci sai abu ya faɗi a hannunta, za ta ɗauka ta sunkuya za ta ɗauka sai ta sa hannunta ɗaya a kasa kamar abun kasa yayin nisa ne ko ya, ta ɗaga kafanta ɗaya a kasa ɗayan kuma ta ɗaga shi sama. Kar ku manta ba kaya a jikinta, shi ya san abin da ya gani. Hakan nan ya sake ya rikice amma a zuciyarsa yana jin daɗi. Ina ma da wannan matan za ta zauna ta yi wata da shi, amma babu, wikin ne kawai za ta yi da shi tun da tana da aure. A lokacin suna aiki sai ta gaya masa akan cewa dole ta yi cincin fa da wasu abubuwan da za ta kai gida ta nuna ma mijinta, tunda ta gaya mishi za ta je biki ne. Ya ce mata ba damuwa. Suka gama dafa abinci sai suka shiga falo su ci abinci. Maimakon ta je ta saka musu abincin akan dining table sai ta je ta ajiye abincin a kasa inda za su ci akan darduma. Ta ce tana so tana dab da karkashin TV ne, tana kallon TV tana cin abinci, amma tarko ta saka masa. Suna cin abincin sai ta bude kafanta ta saka nata abinci da shike ba a kwano ɗaya suke ci ba a gabanta. Da ta saka abincin nan a gabanta sai ta mikar da kafanta ɗaya a kasa, ɗayan kafan kuma sai ta ɗaga shi ta lankwasa shi haka ta zauna, yana ganin komai da komai ta tsakanin kafanta. A lokacin da ya gani haka hankalin shi ya tashi, ya ce mata, ni fa na ce miki ba na jin yunwa, mu tafi mu je mu kwanta. Ta ce masa, wallahi sai mun cinye abincin nan, tun da muka dafa ba za mu kwana da yunwa ba. Shi kan hankalin shi gaba ɗaya baya kan abinci. Nan take ma ya ji yunwan ya bar sa, yana Allah Allah su tafi. Haka sai ya hakuri, amma suka gama cin abinci. Da suka gama cin abinci sai ya ce to su tafi. Sai ta ce a'a, sai ta je ta wanke kwanonin nan, ba za ta bar kwanoni su kwana ba. Yana abin har ya fara bashi haushi don yana ta yadda yake ta lallashi ta ce masa, kai saurin me kake yi ne, duk abin da nake nan fa ba zan zauna a kicin nan har ba. A lokacin da ta gama wankewa sai ta ce to shikenan na gama, mu je mu yi wanka. Suka je suka yi wanka. Bayan da suka yi wanka sai suka fito, yana faman janta ta gefen kan gado. Sai ta ce masa, a aka sai mana, ina da magana da zan yi da kai. Sai ya ce mata, to ina jinki, me yi ne? Sai ta ce masa akan cewa, ka san dai ni matan aure ne ko? Yanzu na gaya wa mijina zan je biki, komai yakan iya faruwa, wannan abun da muke yakan iya sa in rasa mijina. Sai ya ce mata gaskiya ne. Sai ta ce to gaskiya tana son security, abin da zai taimake ta idan ma mijinta ya kore ta, ya zama tana da kuɗin da za ta rike ta dan sana'a ko wani abu hakan nan. Sai ya kalle ta sai ya murmushi ya ce, wannan ba matsala bane, karki damu, da safe idan Allah ya yarda ki tuna mini zan baki kuɗin da kike so. Sai ta ce masa, a ba da safe ba, ita a lokacin take so, tunda ta san hankalin shi ya tashi a lokacin, duk abun da ta nema zai bata. Sai ta ce mata, to shikenan ba damuwa, nawa kike so in baki yanzu mu je mu gama? Ta ce idan na gaya maka za ka yi min transfer yanzu fa. Ya ce mata nawa kike so? Sai ta faɗa. Sai ya yi dariya domin shi a wurin shi wancan kuɗin da ta faɗa ba komai bane, ita ne a wurinta kuɗin nan komai. Sai ta ce masa ya transfer, to dama tana da account nata na musamman take ajiye kuɗi wanda take so ta yi abu da shi. Sai ta bashi wancan account number sai ya tura mata, ya yi mata alkawali akan cewa idan safe ya yi, idan Allah ya yarda, idan har ta biya mishi bukata yadda ran shi yake so, wannan daren nan zai kara mata kuɗi. Ta ce za ta yi mishi godiya. Ta je tana goge masa kirjinsa akan kirjinsa. To tuna yanzu kan ba ma ko breziya domin daga wanka suka fito. Yana jin daɗi yana murmushi.
hakan nan sai yana kama hannunta yana janta, yana so ya kai ta ta gefen inda gado yake kenan. Sai mu haɗu a kashi na gaba.